ji sanyi. Abagi ciki gwanda mai karo da maza gwanda. Ɗan garba ba magani ba dukan garwa mai adadade. Ya ba mana kaya godiya. Ba gudu ba ga jaki alamta masa kaya. Wuya ba ta da daɗi, amma ba ta kishin maza. An san ba ta da daɗi ta ka maza tsira mata. Kunkuru ka ce gwandan mai zata, ginshiki ka ce gwandan mai zata. A rana ma da ɗan salmai kunkuru ya ce gwandan mai zata na maraɗi. Kuman da na ta yi ƙarar gwanda. Sannan aka kawo gwanda kaya ciki don salmai, da mai waka gwanda ka ciki don salmai. An gwangware an wano da masu gogen wanda, harakun ciki da garaya, wacewa na gode don dalilin gwandan aikata don salmai. Rannan kaso muka kwana don dalilin gwanda. Rannan kaso muka kwana don dalilin gwandan aikata na maraɗi. Abadi ciki gwanda kaya tuki na maraɗi. Gwanda na kaso don salmai. Wannan yawanci budurwa. Wanda da kaso dan salma sannan yawanci budurwa